malam nakan ga wasu sun fito sallar juma'a amma sai su tsaya inuwa suna hira, liman yana hudu ba, sai an tsayar da sallah sai su zo su shiga sahu. To malam koyin hakan babu laifi? Hira shine laifi, ba shiga inuwar ba. Ko a zamanin sahabbai ai ba lokacin da ake hudu ba ake daidaita sahu ba. Ku gane fa daidaita sahu daban fa, sannan kuma sauraron hudu ba daban. Shi sauraron hudu ba za ka iya yinsa daga ko ina, in dai area masallacin ce, duk inda inuwa take ku tattara inuwa ku gaba daya ana hudu ba, ku je ku sha inuwa ku, amma ka ku hira, ka ku ce kala hudu ba kuke saurari. Sai lokacin da aka gama hudu ba za a tada sallah shine za a zo a yi sahu sahu. So da aka ba sharadi bane duk sanda aka zo juma'a sai an yi sahu, ko da a cikin rana ne ana shan zafi. A ku taru a gurin da yake da inuwa, ko ku shigo cikin masallacin a cika shi, amma kowa ya san akwai gurinsa, kai dama shigowa kai ka sha inuwa. Da an gama hudu ba sai ka koma daga waje kuma, tunda ba gurinka bane, an dan matsa maka ne ka zo ka sha inuwa saboda a rage zafin wato rana. Ashe kaga akwai manci tsakanin shiga inuwa da kuma surutu da suke shine laifi. Sabai da yawa suna cewa lokacin da muke daidaita sahu shine lokacin da aka gama hudu ba, aka wato ce aka yi kama, to a lokacin kuma sai a shiga sahu. To da aka hira kawai za su daina, ba shan inuwar ba.